kai wannan rana fatu ta yawa. Allah talla astaghfirullah da ka san ba lokacin damuna ba. Wallahi maliman anya ku kana mana addu'a kuwa? Mutumin da ma yake zuwa ya ja mu sallah asuba ko karki ba yi. La ka ce sallar da muke da a banza. Maliman baka tsarki. Wannan waye ka? Kai zo mana mun ga ka shigo da dagawa wannan waye ka? Wane ne iskance ina wuni ina gajiya. Yawwa abu da lafiya. Yawwa to salati goma da annabi. me gari ban fahimce ka me dai Auren ya ta zo ne ma falmata kuma na bashi. Lafa mai gari ba auren ya Kano sai. Agoyan can gonakin? Mun ga Daga can zuwa can ko na uban waye so nake a sayan mun da su. an ga me an sayar mai me gari an sayar mai Ba wai da su zan siya ba, wannan kawai na zo na dan yi alheri ne a sha ruwa. Maliman wata mai isa in kaga kuɗi hankalinka tashi yake ne. Maliman ya kake haka ne? Me gari wani hanzari ba gudu ba. Yawwa Waɗancan gonakin da kake ji da gani. Allah ya taimake ka. Gonaki ne fa na marayu. Da iyayensu suka mutu suka bar musu gado. Kuma kai ka san kana so Allah ya fushi da kai ko ka taɓa maraya. Kuma Allah ya fushi da kai sanin kanka ne Qur'ani ko kuda ba zai bi ka ba. wannan haka yake kai yanzu amma ne kuma da butanen alula ya kamata a duba mai wannan tsabar wannan su tafi Bara in faɗa Wannan min kafin alkalami ne rubun su dafaji wai kafin alƙalami. ce wata tiyar Waccan GLK Dan an gama zan je. ai an gama. Ai mu ma marayun ne. Yanzu abin da nake so da ku kun gane. Zan je na dawo duk abin da kuka gama tattaunawa dai anything na ji ku. ai mako me Mu ma gari nawa ka ci mana kafin mu kai yanzu. yanzu haka ba ni da kowa sai ni kadai nake kula da kaina To ka gani? maraya ne ni ma Kuma ni ne gatan ka don ubanka. kwarai mako me gari ka bari an je mai me gari ni fa ni da kuɗi akwai bakar amana To yanzu dai yadda aka samu kuɗin nan eh me ya kamata a yi fatu. Ai me gari ina ga daga nan he gidanka. gidan karuwa kai ya kamata mu je kuwa me gari dan billahi allazi na tare da